wanda yake daidai da 20 ga watan 5 miladiya shekara 2022. Wannan shine majalisin mu na biyu a bayan azumin wannan shekara mai albarka da ya shuɗe. In ban da rana ta yau ban samu halarta ba, dan uwana Imam Anas Adam shine ya halarci majalisin a sakamakon wani guduri da ya taso min bayan an riga da an sanar da dawowa karatu. Kuma walillahi alhamdu, Malam Anas ya yi duk abin da ya kamata, ya yi abin da nema idan ina nan ba zan yi risa ba, domin ba na nan amma na samu labari an samu fa'idodi sosai. Malam ya amfanar da mutane har ma su yadda yadda suke zato. Ubangiji Allah ta'ala ya kara masa basira da hikima, ubangiji Allah ya kwanta wa kwana. Don haka ni a gare ni wannan shine majalisi na farko ke, amma mu a gare mu majalisi na biyu ne. To idan ban manta ba, muna karatun ne a fasalin da yake magana game da shari'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin hukunta-hukuntansa, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato yi hukunci tsakanin masu husuma a zamaninsa, da kuma irin yadda ya zartas da wasu hukunce-hukunci. Wato dai ka ce alƙalancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mun an fara wannan fasali, azumi ya zo shi ta yi muka dakata. Za mu tashi ne yau a kan gaba da malam ya ce wa fi sahihi Muslim أن رجلا ادعى على آخر أنه قتل أخاه فاعترف وقال دونك صاحبك، فلما ولى قال إن قتله فهو مثله، فرجع فقال إنما أخذته بأمري. فقال صلى الله عليه وسلم: أما تريد أن تبوء بإثمك وإثم صاحبك؟ فقال بلى فخلى سبيله. وانا حديثي يا دوتي كن صحيح مسلم. ماذا الله صلى الله عليه وسلم يا يهوكوتي زكان وموسم تاني قدادو وانا متني ادعى على آخر أنه قتل أخاه. Wani mutum ne ya yi ƙarar wani cewa ya kashe masa ɗan'uwansa, yana zarginsa, yana tuhumarsa da ya kashe masa ɗan'uwa. Fa tarafa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wanda aka yi ƙara, shin haka ne ka kashe masa ɗan'uwansa? Fa tarafa, sai ya amsa laifinsa ya yi iƙirari. Shi ne fa tarafa. Sai ya amsa a cewa shi ne ya kashe. Faƙala, sai manzon Allah sallama ya ce dunaka sahibaka, to ga ka gashi, ga ka gashi, ana dunaka sahibaka yana nufin wato ya riga da ya danka al'amarin wannan mutumi a hannun mai ƙara. Ma'anar ya danka al'amari a hannunsa, yanzu jininsa yana wajenka, in ka so ka yafe masa, in ka so ka karɓi fansa, in ka so ka kashe shi, amma da din jininka da ya zuba, wato jinin ɗan uwanka da ya kashe. Ma'anar shi ne ma'anar dunaka sahibaka, to ga ka gashi sai hukuncin da ka ɗauka a kansa. Wato a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi dukkan matakan shari'a, ya je mataki ne kyaukoci. Matakan shari'a kuma sauraron mai ƙara, ya haɗa da sauraron mai ƙara da fahimtar ƙararsa da waiwaitar wanda ake ƙara, da kuma ba shi damar
amsa abin da ake tuma sa kai. Wajen amsawarsa ko dai ya amsa tuma da ake masa idan laifi ne ko haƙƙin da ake binsa idan haƙƙi ko kuma ya yi musu ko ya shiru. Idan ya amsa to shari'a ta zo takaitacciya ta zama mai gajeren zango. Idan ya yi musu to wanda ya karasa sai ya zo da shi don tabbatar da abin da yake nema. Idan ya yi shiru to sai a matsa masa sai ya zaɓi ɗaya biyu ko ya amsa ko ya yi musu. In ta kama a ɗaure shi, in ta kama a dake shi, sai ya yi ɗaya biyu ko ya amsa ko ya yi musu. To a nan za mu ga shari'ar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zama mai takaitaccen zango yayin da wanda ake tuhuma ya amsa. To da ya amsa sai hukunci, bayan hukunci sai zartaswa. Akwai bambanci tsakanin hukunci da kuma zartaswa. Kuma bambancin da ke tsakaninsu yana da tasiri sosai, don akwai lokacin da hukunci zai tabbata ma kuma zartaswa ba zai yi ba. Don haka yanzu an zo gabar hukunci, manzon Allah sallama ya yi hukunci cewa lalle ya tabbata wannan ya kashe maka ɗan uwanka, amma tunda haƙƙi ne naka yanzu kake nema a matsayinka na waliyin jini, to yanzu dama tana hannunka. In ka ga dama ka yafe masa, in ka ce ka yafe waliyin jini, suka ce sun yafe wanda ya kashe musu, shi ke na makarantarka a shari'ar musulunci. Ko kuma ka karɓi fansa ce a'a ni ban yafe ba, amma ya biya ni jinin ɗan uwana. To a nan kuma duk shari'ar da ta kisan kai ce, kuma hukuncin da ya kai ga kisasi, wato a kashe wanda ya yi kisan, to masu ƙara suna da haƙƙin su sayar masa da ransa da farashin da su suka zaɓa a kansu. In sun ga dama ya sayi ransa da diya, in sun ga dama ya sayi ransa da abin da yake ƙasa da diya, inda za su iya yafewa ma. In sun ga dama ya sayi ransa da sama da diya, kawai yanzu cinikin ransa za a yi. Irin wannan za ka ga yana faruwa lokacin da na zauna a ƙasar Saudi Arabia. Za ka dinga ganin wani lokacin takarda a masallaci a manne, bayanin da takarda take yi wane ne ɗan wane wanda kotu ta yi masa hukuncin kisa na kisasi, amma waliyan jini sun ce ya sayi ransa riyal miliyan kaza, daga nan zuwa kwanan wata kaza. Da haka ake tallata wa ɗan uwa musulmi ana neman taimakon sayen rai. Ga lambar hisab nan, rakam na account, ga ruwan da yake da halin taimakawa ya jefa a wannan account, za a sayi rai zuwa kaza ga watan kaza. Wannan shi ake tofan sa. Ya sha bamban da kisan kuskure, wanda ko kotu aka je ba za a yi wa wanda ya kisan hukuncin kisa ba, saboda kisan kuskure ne. To shi kisan kuskure ne, idan sun ce a biya su, sai dai a biya su jiya, ba su da ikon farashi
za a biya biyan da shari'a ta iyakance wannan kisa ne na kuskure wanda dama ba kisasi a cikin sa balle su ce ransa zai tsaya kuskuren ya hana kisasi amma laifi dai yayi laifi kuma suna da haƙƙi a kansa amma haƙƙin bai wuce ya biya su ba to tunda ko biyan su zai shari'a ta iyakance abin da zai biya to wannan na kuskure ke amma na ganganci da kashe shi za a yi in kun ce sai dai a kashe shi to kashe shi za a yi to shi wannan idan kun masa sassauci kun ce ya sayi ran to in kuna so ciniki za ku to yanzu ransa ne da siya jama'a an gane? Sannan kuma akwai iko da damar yafewa cewa mun yafe ita kuma wannan yafewar idan masu haƙƙin jini sun kai mutum ɗari idan mutum ɗaya ya ce ya yafe to shikenan an sauka daga maganar kisa sai dai a koma maganar biya mutum ɗaya ya ce ya yafe shi shi sa idan wani ya yi laifi irin wannan aka je aka sanya shi gaban kuliya sai kuma aka zo aka yi masa hukunci na kisa na ce muku akwai bambanci tsakanin kisa da zartaswa ba yanzu an masa hukuncin kisa yaushe za a kashe shi shine zartaswa sai aka samu ya bar matarsa da ciki to ba hali a kashe shi za a jira wannan ciki a haife shi idan aka haife shi ya balaga to gaggawar ne kake ba a kashe shi ka huta ba ai ba a sani ba yanzu wannan cikin zai yafe haƙin gaba ba zai yafe ba ba a sani ba yanzu idan aka je aka kashe shi ba a jira wannan cikin ba shi ba masa adalci ba shi wanda aka kashe ba adalci to wannan cikin ya iya yafe ba daga za a tsare shi har zuwa a haifi wannan ciki ya balaga sannan sai a bada wannan cikin labarin duk abin da ya faru da hukuncin da aka yi da dalilin jinkiri yanzu mai zai ce idan ya fi shi ma bai yafe ba cikin da ta jata tas idan ya ce ya yafe cikin nan sai a ta kashe shi a sai a cikin ta bashi to sai kuma a koma wani wani abun daban an mutu da maganar kisa din da ɗaya ya yafe sai a wuce wani abun daban na taɓa ba ku labarin na ga kisan wani dattijo da farin biyan wanda ya haddace alƙur'ani a fursuna kuma ya zama malami ya zama limami ya zama jagora duka a cikin fursuna shekararsa 20 lura da aka zo kashe shi a nan ne ake ba mu labarin cewa an jira ne yaro ƙarami cikin 'ya'yan wanda aka kashe sai da ya balaga ya kai hankalin da zai iya yafewa ko ya fi yafewa aka tambaye shi ya ce bai yafe ba sannan aka tura takardar kisan wa sarki abdallah lokacin Allah ya masa rahama sarki abdallah shi ma takardar ta kai wata 6 a kan teburinsa yana inda ya rasa yadda zai yi da al'amar haƙƙi dai ba nasa ba ne balle ya yi kuma ba ɗan demokuraɗiyya ba ne balle ya kuna baƙin wake a kan ko ba haka ba kuma ba wake-wake ba ne balle a bazzancan kawai ya wuce da haka wata 6 ya rasa yadda zai yi daga ƙarshe yanke shawara ya sanya hannu shine aka je aka sare kansa
almuhim a lokacin da hukuncin kisa ya tabbata to shi waliyin jini yana da zabi shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama anan yace da wannan bawan Allah dunaka sahibaka to yanzu ga kanan ga mutumin naka wanda yayi maka laifi don haka wannan mutumin ya ji an yi hukunci saura zattaswa falamma walla yayin da mutumin ya juya mana da an yi hukunci an bashi damar daukan fansa akan wannan mai laifi to amma tunda ba lalle lokacin za a je ayi ba ya juya yana ganin yayi nasara a case kala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yace in qatalahu fa huwa mithluhu in ko ya zabi ya kashe shi to ya zama irin sa yace in ya zabi ya kashe shi bai zabi fansa ba bai zabi yafiya ba sai ya zabi kisa fa huwa mithluhu ya zama irin sa faraja'a sai mutumin sai ya dawo ya ji wannan batu fa kala sai yace ya ma'aikin Allah innama akhadtuhu bi amrika ya ma'aikin Allah na fa kama shi ne da umarninka kai fa ka bani dama na kashe shi dan haka na kama shi da hukuncin kisa ne da umarninka ya za ai kuma in na kashe shi na zama irin sa shi fa kisan kai yayi laifi aka kawo karasa laifi ya tabbata a kansa aka ce a kashe shi ya ma'aikin Allah kuma na zama irin sa kuma kai ka umarce ni da in kashe shi fa qala sallallahu alaihi wasallama sai manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi yace amma turidu an tabu bi ithmika wa ithmi sahibika baka son ka koma baka son ka koma da zunubinka da zunubin mutuminka anan me yake nufi da shi amma turidu an tabu bi ithmika wa ithmi sahibika baka son ka koma da zunubinka da zunubin wato dan uwanka da aka kashe nan abun nufi shine shin baka son ka koma ga Allah da hakkinka a kansa da hakkin dan uwanka da aka kashe a kansa hakkinka na jini da kuma hakkin dan uwanka da aka kashe baka yi fatar ka koma da wannan hakkokin gaban Allah ba idan ka dauki waɗannan hakkoki a nan gidan duniya fa za ka same su ba lahira wato ne yana kwadaitar da shi afuwa duk lokacin da aka zalunce ka sai kai hakuri ko kai afuwa to wannan hakurin naka da afuwar taka za su yi maka tasiri ranar gobe kiyama idan ka ki yin afuwa ka ki hakuri ka dauki mataki to kai wa kanka hukunci ranar alkiyama wannan dai abin da aka maka ya zama blank shikenan a wajen Allah subhanahu wataala ba za ka same shi ba sai a labari kawai tunda komai naka ana rubutawa za ka same shi a labari an maka kaza amma ka rama dan haka yanzu baka da ko kwandala anan to shine sai annabi alaihi salatu wassalam sai yake kwadaitar da shi afuwa da wannan lafazin baka son ka koma lahira da zanubinka a kansa na cutar da kai da yayi ya kashe maka dan uwa da kuma zanubin dan uwanka a kansa na kashe shi da yayi sai yake kwadaitar da shi gare ya zabi tanadin lahira akan ya dauka ma kansa hukuncin duniya fa kala sai mutumin yace bala ya makin Allah ina bukatar haka ai ba wanda zai kira nan lahira a ce yana da wani alheri duk karancin sa kowa zai yi fatan ranar lahira ya ga alkhairansa da yawa
shedan ne anan yake hana mu tara alkhairi amma alkiyaman nan tana buƙatar ayyukan alkhairi ba dan kadan ba ba dan kadan ba so karkare ni alheri duk karancin sa saboda baka san gibin da zai cike maka barana alkiyama yace ya ma'aikin Allah ina buƙatar a ce na koma da hakokina a kansa da hakokin dan uwana a kansa fa khalla sabilahu sai ya fita sha'anin mutumin sai ce shikenan na yafe masa anan kun ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya fifita yin afwa akan daukan fansa so za ku fahimci ba iya wato shari'ar bature ne ta kunshi a me za a ce ta kunshi ba da kariya mai karfi wa mai laifi ba domin zaka ga wasu suna tuhuma shari'ar bature da cewa ta fayi ba da kariya wa mai laifi duk san da mutun yayi laifi sai a ga shari'ar bature tana sakaci wajen yi masa hukunci ana ta nema masa mafita ai ta apil karshe aje wani wurin ma ace bai laifi ba sai kotu sai ta wanke shi to sai ake zargin shari'ar bature da cewa ba ta san daukan hukunci akan mai laifi wanda kuma da dama haka suke kallon shari'a hatta musuluncin cewa shari'a ba ta san hukunci wa mai laifi yana daga cikin abin da muke tuhumar gwamnatin Najeriya ma da shi cewa ba ta san yiwa mai laifi hukunci za a dauki mutum da laifi ga laifuffuka a rubuta su a kai su yanzu wani jagoran gwagwarmaya da kusan shekara guda ko da ta wuce aka masa hukunci tun 2015 aka dafe shi ake ta shari'a kowa yayi tsammanin shikenan kawai malgaya to amma da aka zo hukunci sai kotu ta ce bai yi komai ba aka yi ta tsine mata albarka to akwai lokacin da statement na shigar da ƙara shi yake jawo rashin yiwuwar hukunci saboda ta yiwu abinda kake tuhumar mutum da shi in ya tabbata kashe shi za a yi to duk kuma hukuncin kisa hukunci na kashewa to kafin ya tabbata yana da tsauraran matakai har a shari'ar musulunci yana da tsauraran matakai to inda kai kokarin ma jefa masa laifin da zai shekara 25 a fursuna ne ko 30 mai yiwuwa wannan zai iya yiwuwa amma ka ce kashe shi kake so a yi to ka shirya wa tabbatar da hakan so idan kun bibiyi shari'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ku ga yadda galibi masu in dai shari'a ce ta laifi za ka ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake taka tsantsan kamar yadda aka rawaito daga Umar dan Khattab yake cewa nayi kuskure wajen afwa yafi min sauki akan nayi kuskure wajen ukuba nayi wa mutum hukunci na ukuba na sa a kashe shi ko a yanke masa hannu ko a daure shi ko a masa bulala ko a ci tararsa hukunci na ukuba nayi wa mutum hukunci na ukuba nayi kuskure to gara mun nayi masa afuwa nayi kuskure sai bayan nayi afuwa na gane cewa ashe shi mai laifi ne ban gano kaza bane to yafi mun sauki akan sai nayi sai na gano ashe zalunta sanai wanne yafi muni kai mutum hukuncin kisa sai da aka kashe shi sai ka gano kai ashe hukuncin nasa ba na kisa bane
ko kuma sai da matsayinka na alkali kace na kori karar laifin sa bai tabbata ba sai daga baya kawai bincike sai nuna maka au ai ko lalle wannan ya cancanci ai masa bulala 100 na sallame shi wane ya humu ni shi sa yace la an ukhtiya fil afu ahabbu ilayya min an ukhtiya fil uquba nayi kuskure wajen afuwa yafi mun akan ne kuskure wajen uquba ku dibe yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya mu'amalanci wato hukuncin wannan mata da ta zo ta ce masa tayi zina kaga yadda yace ta je sai ta haihu ta haife ta je sai ta yayi ta yayi yace ta je sai yaro sai yaron ya fara cin abinci kaga wala Allah kai sai kai ta gunaguni kace wannan fa ba a san a mata hukuncin ne kawai ba a san a mata haka ne ba a san a mata ne haka ma'is annabi alaihi salatu wasallam ce ka sha giya ne yace a ban sha giya ba ka ya hauka ne ko dai kaza kai ko dai kaza kai du yana dawowa da cewa sai an masa hukunci karshe annabi alaihi salatu wasallam ya hawo munbari yace du wanda yayi irin wannan aika ya buye da boye da boyewar da Allah ya masa domin du wanda ya bayyana mana shafin sa to zamu sayar masa littafin Allah to galibi hadda can yin dai magana ce ta shari'a har a shari'ar musulunci jiya da yau in dai abin sawu ne na shari'a to tsayar da hukunci akan mai laifi ana taka tsantsan sosai kafin a kai ga yin hukunci wa mai laifi to shi sawan lokacin sai a ga mai laifi ba a yi masa hukunci ba dan haka shi wannan mutumi sai ya fita a sai ya fita harkar shi wannan bawan Allah sai ba a kashe shi ba tunda yana da dama nayi hakan din kuma yayi amfani da damar da yake da ita so annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya sanadin wannan yafiyar da ya kwadaitar da yafiwar wa fi qawlihi fa huwa mithluhu to amma kuma ta ba cikin hadisin akwai wani guri da kowan ku wala Allah zai tambayi kansa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma in ya kashe shi ya zama irin sa me ake nufi da ya zama irin sa to shine malam yace wa fi qawlihi fa huwa mithluhu amma da yace ya zama irin sa qaulani akwai fasara guda biyu da malamai suka yi wannan waje ahaduhuma daya daga ciki ku rika dubawa a muhimmancin karatu kun ga anan wa fi qawlihi fa huwa mithluhu qaulani malam yace cikin fadin annabi sallallahu alaihi wasallam fa huwa mithluhu in ya kashe shi ya zama irin sa qaulani akwai magana bi na malamai wannan zai nuna muku cewa malamai sun bi hadisai da ayoyi daya bayan daya kamar yadda ku gani a tafsiri mukan yi lokaci bayan lokaci to haka hadisai ma sun yi su daya ba sun bi su daya bayan daya duk wani abin da kake ganin zai rikitar sun yi magana akan sa to kaga fa huwa mithluhu sai yace qaulani magana biyu ne na malamai mana kenan malamai sun yi magana akai magana su ta magana sun yi magana akai sun ba da fassara kala biyu to matsalar da muke fama da ita shine yanzu akwai yan bin matani yan neman rikici da rigima ba sa sauraron malaman sun rena su sai ya zo da ma'ana ta uku ya tada kura kuma abiye shi ya ta tara jama'a ana masa kabbara kuma ga malama ana ya ce malamai kauli bi suka ce akan wannan magana shi kuma ya zo da na uku ko da na huduma kuma ya tada hayaniya saboda yana da yancin magana masu sauraron sa kuma tunda ba su san komai ba sai a wajen sa ba za su iya sanin cewa ya fitar daga hukuncin malamai ba ya shiga wani abu na ra'ayin kansa to irin wannan rashin amana ana fama da shi a ƙasar nan sosai kuma yana taimakawa wajen zuwan waɗansu rigingimin wasu fitintunin
wata bawa Allah shekaran jiya ta kira ni a waya take mun tambaya tace mun malam an saka mu a rudani ji rudanin me tace an zo an ce mana wai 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 sittu shawwal wai mutun zai iya hada Ramadan da sittu shawwal a cikin ramuko aba mai wannan tambayar ba ita ma wannan daban mai tambayar cewa wai sittu shawwal wai ba sai a shawwal ba za a iya sittu shawwal a kowane wata ma wani malami ya ce sittu shawwal za a iya yin sa a kowane wata ma ba sai shawwal ba sai nace wani sabon malami sai tace ba sabon malami bane ya dade nace a sabon malami dai yau aka fara sittu shawwal din nace shekarar ki nawa kina sittu shawwal tace ta dade nace tunda kike sittu shawwal din baki taba ji ba sai bana nace to irin sabbin ma'anoni kenan da suke kunnowa kai me yasa bare da baran can da baran can duba ai wannan rigimar ba sai bana wani ne kawai ya je ya sha shayi ko ya sha kunu ko ya ci dumame sai ya gano wani abu kawai sai ya hau table sai ya fada yanzu kuma lokacin social media sai kowa ma malami ne to irin waɗannan sabbin fahimtar musamman ibadar da aka yi shekara da shekaru ana yin ta an san ta an saba da ita sai ka ji an rikirkito sabuwar ma'ana to yana daga cikin abin da muke gujewa mutane shine yan kankamba masu zuwa da tunanin kansu su sanya a cikin amanar Allah to shi ma wancan da makamancin haka ne cewa za a iya shigar da Ramadan cikin sittu shawwal cikin Ramadan mana me idan kana da ramuko ko tana da ramukon azumi shida in ta daura niyyar biyan su shidan da sittu shawwal shikenan ya zame mata shidan ta da sittu shawwal dinta nace ke dakata baki ji abin da annabi bane yace sallallahu alaihi wasallam man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min shawwal kana ka siyami dahr wanda yayi ramadan sannan ya bi shi da shida yanzu kadai sannan ba zai saka fahimci me ake nufi ba kaga ramadan da sittu shawwal suna hadakan ai bai zama sannan ba kenan tare suke tafiya yanzu idan yayi ramadan yau ya biya ramadan ɗaya da sittu shawwal a ciki ko to wannan sittu shawwal din ya zama thumma ya zama sannan bai zama sannan ba tare yake tafiya kullun duk da ramadan nace sannan kuma ki fahimta fa lissafi ne abun ramadan din kan ba wata guda bane irin na bana kwana 30 akai nace mata shekara kan kwana nawa ne tace 360 nace to kwana 30 sau 10 tace 300 nace 6 sau 10 tace 60 nace to yanzu ramadan ɗinki guda 30 yana daidai da wata 10 yana daidai da kwana 300 sittu shawwal ɗinki kuma guda 6 10 10 10 sau 6 yana daidai da kwana 60 shi 360 din to kin maja su a cikin 30 lissafin bai rikice ba ce to irin wannan sabuwar fahimtar tunda babu zurfin basira a cikinta kuma ba daga malamai take ba ba fikihu bane ba to shine sai kaga kawai ana wasa da masu karamin karamar fahimta ne so irin waɗannan ma'anoni to sukan biyo baya bayan malamai sun gama yin magana akan nassi sun tsayar da komai sai kaga daga baya wani abu ya zo ya fito wa in kana malamai sun yi magana akan sittu shawwal a wani watan da ba shawwal ba amma ba ta wannan fiskar da aka mun tambayar ba domin ta fiskar da aka mun tambayar shine sittu shawwal ba sai a shawwal ba ko shi ma mutum zai iya sittu shawwal bayan kuma an ce sittan min shawwal malamai sun yi magana akan wanda ya yi sittu shawwal a wani watan da ba shawwal ba
amma abinda malamai suke cewa shine haka ba zai yiwu ba sai suke yawan buga misali da kamar matar da ta haifu kafin Ramadan sai tai zaman jini a watan Ramadan gaba ɗayan sa sai ta dauki Ramadan dinta a Shawwal sai ta rama shi gaba ɗaya a Shawwal sai tai sita Shawwal dinta a Zulqa'ada saboda dole abin haka ya zama mata to ita ce ake buga misali da ita cewa ta iya sita Shawwal dinta a watan Zulqa'ada amma ba haka kawai mutun ya nade kafa kawai sai a Zulhijja ko Al-Muharram ya ce kai bare dai ne sita Shawwal dina sita Muharram kai Al-muhim nan da malam yace kaulani akwai zantuka guda biyu kawai na ja hankalin mu ne akan yadda zamu ga yadda malamai suke bada bibiyan ma'anoni suke magana akan su to idan mun bi malaman ba za mu bata ba to da sun riga sun yi magana akai ahaduhuma daya daga cikin ma'anonin da yace in ya kashe shi ya zama irin sa annal qatil idza qida minhu cewa shi mai kisan idan aka rama a wajensa aka kashe shi alqatil wanda yake san idza qida minhu idan aka dauki fansa a kansa shine qida daga alqawat daukan fansa idan aka dauki fansa a kansa saqata ma alaihi to ai zunubin dake kansa ya fadi duk wanda yayi laifi aka yi masa hukunci to magana wannan laifin ta ya kare kamar da na ambata dazu ya wuce magana wannan laifin ya wuce tayyib fasara huwa wal mustaqidu bi manzilatin wahida sai ya zama da shi da wanda ya nemi a dauka masa fansar sun zama iri daya sun dawo daya kai yanzu da aka yi maka laifi an maka laifi amma kai ba kai laifi ba sai ka nemi wanda ya maka laifi a dauka maka fansa sai aka dauka maka fansa to shikenan kai da shi kun zama daya ta fiskar shi ma laifin da kake bin nasa yanzu babu shikenan kun zama 1-1 ko 0-0 an gane to ta wannan fiskar ne malamai suka ce shine in qatalahu fa huwa mithluhu in ya kashe shi to ya zama irinsa shi ma ya riga ya sauke hakkin da yake kansa shikenan magana ta kare sun zama daidai wa daida kagan an barka zaka iya cewa me abinda zai fara damun ka ranka fa huwa mithluhu shi ma yayi kisan kai to kaga malamai masu bada ma'ana sai suka ce fa huwa mithluhu in ya kashe shi to laifin ya fadi daga kansa shi ma wanda aka kashe dan haka in sun zama daya 0-0 ba ka rebin damo wa huwa lam yaqul innahu bi manzilatihi qabla al qatl manzo sallama bai ce ba ya zama matsayinsa kafin yayi kisa ba haka yace ba in ya kashe shi to ya zama kamar shi kafin yayi kisa ba haka yace ba to ya ce kawai ya zama irinsa bai ce ba ya zama irinsa kafin a kashe shi afwan ko qabla al qatl bai ce ba ya zama irinsa kafin a kashe shi a cewa ce fa huwa mithluhu kawai in ya kashe shi ya zama irinsa kenan bayan an kashe shi to shi ma yanzu bai da laifi wa inma qala in qatalahu fa huwa mithluhu ko cewa ce in ya kashe shi ya zama irinsa wa hadha yaktadi al mumathala ba'da qatlihi to wannan yana nuna daidai wa daida bayan kashe shi fala iskala fil hadith don haka hadisin bai zo da wata matsala ba wa inma fihi ta'ridu li sahibil haqq kadai abin da ke cikin sa shine shagube ga mai haƙƙi bi tarkil qawad wal afwi na barin fansa da kuma yin afwa an masa shagube na ya hakura da daukan fansa ana masa shagube kuma ne yayi afwa can a baya fasara huwa wal musta qidu zahu gawal mustafidu galibi al tatafanku fasara huwa wal mustafidu
na wuce shi a layin sama farko farko daga alaihi fasara huwa wal mustaqidu in kaga wal mustafidu da dugo daya sai ka kara dugo daya wal mustaqidu malan yace wakila wasu malaman kuma suka ce in kana lam yurid katlahu fa katalahu idan ya zama shi mai kisan bai yi nufin kashe shi ba sai ya kashe shi ba da nufi ba ya kashe shi sai kisan ya zo fa huwa mutaammidun mithlahu to shi yanzu mai daukan fansa shi ma ya zama mai ganganci irin sa id kana alqatil mutaaddiyan bil jinaya domin ko shi mai kisan ya zama mai ta'addanci da laifin kisa wal muktassu shi kuma daukan fansa muta'addin bi katli man lam yata'ammad al katla shi kuma yayi ta'addancin kashe wanda bai gangancin kisa ba tanan ne suka zama daya wato ma'ana ta bi da malamai suka ba hadisin shine mai wa shi wanda aka kama shi da laifin kisa kisan ya faru amma bai ba da niyyarsa ba sai kuma kisa ya faru yanzu kuma kisa ya tabbata yayi shi an yanke masa hukuncin kisa to amma tunda ya tabbata yayi kisa niyya ai tana ran sa ne Allah ne kada ya santa mai wa idan an je ranar alkiyama Allah ba zai dauki hukuncin sa matsayin hukuncin kisa ba kuma gashi yanzu a duniya an kashe shi Sai Manzon Sallama yace idan ya kashe shi kuma aka yi rashin dace shi kisan da yayin bai yi da niyya ba hukunci ne ya hau kansa fa huwa mithluhu to ya zama irin sa shi ya aikata kisan kai eh lalle aka ta kisan kai shi kuma yanzu wannan ya kashe shi da ganganci domin shi da ya kashe ba da gangancin niyya bane aikin ne zo a haka shi kuma da ya kashe shi da gangancin niyya ne dan haka wancan ya kashe da aikin sa wannan ya kashe da niyyar sa sai suka zama daya wa yadullu ala hadha ta'wil mala yace abin da yake ƙara nuni zuwa ga wannan tawilin wannan fasarar ma rawa ahmadu an abi hurairah marfu'an hadithin da imamu ahmad ya rawaito daga abu huraira daga manzo sallallahu alaihi wasallam wa fihi ya zo cikin hadithin wallahi ya rasulullahi ma aradtu qatlahu shi wanda aka yi hukuncin yace na rantse ya ma'aikin Allah ban yi niyyar kashe shi ba ya bayyana kenan ni ban yi niyyar kashe shi ba fa qala rasul sallama lil wali sai manzo Allah sallama yace da shi me shi waliyin wato waliyin wancan jinin da aka kashe me neman haki yanzu me kara amma innahu in kana sadikan amma fa da yake rantsuwar ba da niyya ya kashe shi ba inda gaske yake thumma qatalahu sanan shi kuma wannan yaje shi ya dauki fansa akan sa ya kashe shi thumma qataltahu sanan kai kuma kaje ka dauki fansa ka kashe shi da kaltan nara zaka shiga wuta kaga ya fito fili ke to shi yasa wani lokacin afuwar take da ma'ana zaka iya daukan hukunci ba kai afuwa ba in an ji ranar lahira bashi ya biyo ka ciko ya biyo ka kaje nan ce da kaltan nara in dai ba da niyya ya kashe shi ba kai kuma sai ka kashe shi to ka shiga wuta so da ji ranar alkiyama bashi yake binka hukuncin sa a wajen Allah ba haka bane kai kuma ka masa haka to shi yasa mai afuwa bai taba asara ba amma mai daukar fansa yana dab da asara jama'a an gane yo to anan zamu gane muhimmancin abin da yasa manzo sallama ya kwadaitar da shi afuwar fa khalla sabilahu sai fita sha'anin sa wa hakama fi yahudi radd ra's jariyatin bayna hajarain an yurad ra'suhu bayna hajarain sannan manzo sallallahu alaihi wasallama yayi hukunci fi yahudiyin a game da wani bayahude radda ra'sa jariyatin baina hajaraini wanda ya rotse kan wata baiwa tsakanin duwatsu guda biyu ya sa kanta
tsakanin duwatsu guda biyu ya buga ya fasa mata kai ya kashe ta manzo sallama ya masa hukunci an yuraddu ra'suhu shima a rotse kansa baina hajarin tsakanin duwatsu biyu shikenan an zo da matar kanta yana jini kwakwalwa tana zuba bata mutu ba lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta waye kashe ki wane ne a tana gyada kai saboda yan uwanta suna sun zo masa da sunayen wanda ake tuhuma har aka zo kan ba yahudan sai ta ishara shine sai ta mutu sai ta kira shi yazo ba yahudan kuma sai ya amsa cewa shine saboda manzo Allah sallama shi yana shari'a har wa arna eh daka suka zo ba yahuda yazo aka tambaye shi yace eh shine manzo Allah sallama sai masa hukunci yace shi ma aje tsakanin duwatsu guda biyu a rotsai kansa aka je kuma aka yi shine malam yace wa fihi dalilun ala qatlir rajuli bil mar'a wannan hadisin ya kunshi dalili akan halaccin kashe namiji idan ya kashe mace idan namiji ya kashe mace ba za a ce ba ai mace ce tunda mace ce dama lirajul misul hadhil unthayni dan haka ai rabin sa ya kashe rabin namiji ya kashe a'a kawai in namiji ya kashe mace za a kashe shi gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kashe namiji ya kashe mace wa annal jani yuf'alu bihi kama fa'ala sannan hadisin yana nuna mana cewa aljani mai laifi yuf'alu bihi kama fa'ala za ai masa irin yadda yayi za ai masa irin yadda yayi wannan shi ake cewa wato hukunci da siyasa shar'iyya kun san siyasa ba ta Najeriya ba siyasa ta ilimi ba siyasa ta demokradiya ba akwai siyasa shar'iyya ina ce siyasa shar'iyya shine wato wasu hukunce-hukunce da shugaba zai dauka lura da waɗansu al'amurra wanda irin wannan hukuncin littafin Allah bai magana a kansa ba hadisi bai magana a kansa ba amma yanzu wasu al'amura sun taso lura da su zai sa yi wannan hukuncin hukuncin yana iya tsanani lura da wani abu yana iya sauki lura da wani abu an fahimta wannan shi ake cewa hukunci da siyasa shar'iyya lokacin sahabbai din sayyidina Umar duk sun yi irin wannan hukunce-hukuncen annabi sallama duk ya yi irin wannan hukunce-hukuncen so yanzu wannan mutumin asali in kukkula akwai wani hadisi da annabi alaihi salatu wasallam yake cewa la qawada illa bis saif ba a kisasi sai da takobi to yanzu wannan bai yahudan ya sa annabi sallama ya sa an je an rotse kansa tsakanin duwatsu ina matsayin wancan hadisin na ba a kisasi sai da takobi sai a ce maka eh wannan hukuncin da yayi hukunci ne da siyasa shar'iyya to akwai lokacin da laifi ma wala Allah ba na kisa bane amma wani dalili sai ya sa shugaba ya kisa wani dalili sai ya sa shugaba ya kisa tare da cewa laifin in ba dan wannan dalilin ba bai kai a kisa ba sannan haka laifin kisa shugaba yana iya sa a kisan ta wata hanya lura da wani dalili lura da wani dalili kawai kona mutum ne ba a yi a musulunci ba a kisa da konewa amma shugaba yana iya kisa ta wata hanya cikin hanyoyi na kisa lura da wani dalili yanzu wannan abin da yayi wannan matar ta'addancin ya kai yadda ya kai tunda ta'addancin ya kai yadda ya kai to akwai bukatar a yi masa hukunci mai tsanani dan ya zama darasi ga na bayansa ya mata irin wannan walakancin da irin wannan kisan shi kuma a zo kawai a sa takobi fit sai a sare kansa a ya kamata a nuna masa laifin da yayi a nuna al'umma
mu gunyar irin wannan laifin ta haka sai aka tsananta wajen yi masa hukunci kamar yadda mun karanta mun taba karantawa da ku ba so ɗaya ba ma a wadansu baki da suka zo wajen Annabi sallama za su tafi har ma yace sun da sun tashi da jinya su bi ta garken raƙuma na musulunci su karbi nonon raƙumi da fitsarin raƙuman su sha a matsayin magani suka sha kuma suka warke suka kashe mai kiwon suka kuma kora dabbobin kun ga Annabi alaihi salatu wasallam da yasa aka kamo su sai sa aka kwakwale musu idanuwa aka shanya su kuma a rana har suka mutu bai sa takobi ya sassare kansu ba to da irin ta'addanci da cin amanar da suka yi ya kai a dauki mummunan hukunci a kansu ku duba yadda Allah ta'ala cikin alqur'ani yace ai wa yan fashi an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard tunda kake jin a yanke a yanke gabar mai laifi ji kake a yanke hannu na barawo amma dan fashi aka ce a yanke hannu a yanke kafa kuma an yanke hannun dama kafar hagu an yanke hannun hagu kafar dama sannan ko aka she shi ko a tsire shi shi ma tsirewan kisa ne amma ta hanyar tsirewa to duka wannan ana nuna maka cewa ana tsaurara hukunci da nazarin shugaba lura da irin girman ta'addancin dan haka mallam anan sai yake cewa a daga ciki zamu fahimci cewa ana yi wa mai laifi irin yadda yayi kama fa'ala kamar yadda shi ma yayi sai ai masa haka wajen daukar fansa wa annal qatl ghilatan la yushtaratu fihi idnul wali sannan zamu fahimci cewa kisan gilla to ba a shardanta masa izinin wali an san waye wali ko waye wali mai haƙƙi mai haƙƙin jini kisan gilla ba a shardanta izinin wali ba yanzu idan shugaba wato akwai kisan da masu jini suke da haƙƙi akwai kisan da ba su da haƙƙi haƙƙin shugaba ne kawai mutum yaje ya samu wani yayi gunduwa gunduwa da shi ya masa kisan walakanci kisan gilla yayi masa musula kaga wannan ya wuce zancen ai tsammanin kuskure ko kuma ai tsammanin bacin rai wanda aka kama shi aka azabtar da shi aka yanke masa kunnuwa aka kwakule masa ido aka cire masa gaba aka cire masa kafa akai waye kafin a kashe shi ai baka cewa kawai bacin rai ne yasa aka ka ta'addanci da munin zuciyar da bakin halin ya wuce a ce iya bacin rai ne ko iya fada sa'in sa ne cacar baki ne ta jawo wannan abun ya wuce haka da haka irin wannan kisan to shugaba zai murda gashin baki ba wani zancen masu jini masu hakin jini zuwa su ce su sun yafe a biya su ina shi yasa wannan baiwar Annabi sallama bai tsaya ya saurari masu hakin jini ba ai kun ga wancan na baya ya bashi dama har ya kwadaita da shi da yafewa amma yanzu wannan kawai ya bada umarni shi ma a je a masa me yasa saboda kisan ba iri ɗaya bane ba iri ɗaya bane so yanzu wanda zai kama wani akan hanya ya kama mata da miji da ƴaƴa ya tafi da su jeji ya je shi ya sadu da matar ya sadu da ƴaƴan ya musu bulala ya bar su a sanyi ya sa su a cikin kaya ya hana su abinci ya bar su a cikin yunwa ya musguna musu ya wulakanta su daga ƙarshe a samu yayi kisan gilla wa ɗaya daga cikin su ko a samu kaza to ai irin wannan ba zancen wai mai hakkin jini ya zo na cewa shikenan ni tunda dai haka ne kaza ka ina a gwamnati ne za ta shiga ta dauki mataki shine abin da mallam yake faɗa a nan cewa me cewa wato idan kisa na gilla ne to ba a sauraron waliyin jini gwamnati ce take ɗaukan mataki an fahimta yau faɗan faɗa ne da gwamnati sai za ku ga idan ta'addanci ya rincaɓe to sai ake sakan ma gwamnati kawai ɗaukan mataki ba wani zancen ni an kashe mun babana zan yi ƙara ina
idan ta'addanci ya ta'addanci an karbe dama daga hannunka. Fa inna rasulullahi sallama lam yadfa'uhu ila awliya'iha, domin manzon Allah sallama bai mika wannan bai Yahudan zuwa ga waliyan wannan baiwa ba. Walam yakul in shi'tum faqtuluhu, kuma bai ce ba in kun so ku kashe shi, wa in shi'tum fa'fu anhu, in kun so ku yafe masa, duk bai musu wannan tallan ba. Bal qatalahu hatman, kawai ya kashe shi ba ji ba gani. Wa hadha madhhabu malikin, wannan ita ce madhhabar Imam Malik, wa ikhtiyaru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kuma shine zabin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akan cewa mai kisan gilla shugaba ne zai dauki hukunci a kansa, ba za a saurari masu jini ba. Wa man qala innahu fa'alahu linaqd al-ahd lam yasihha, wanda yace annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa hukuncin nan ne saboda ya warware alkawari, magana sa ba ingantacciya bace ba. Domin akwai masu cewa a'a, ai inda kisasi ne da sare ta dai da takwabi, amma tunda ya masa haka to ya masa hukunci ne na warware alkawari. Akwai alkawari tsakanin manzon Allah sallama da Yahudawa, kuma tunda yaje ya kashe ta to ya karya alkawari, tunda ya karya alkawari to hukuncin sa ya sha bambam da kawai wanda yayi zallan kisa. Dan haka sai suke ganin cewa manzon Allah sallama ya masa wannan hukunci ne na rotsewa, hukuncin karya alkawari ne, ba hukuncin abin da yayi bane. Fa inna naqid al-ahdi, domin shi mai warware alkawari la yurdakhu ra'suhu bil hijara, ai mun sani cewa mai karya alkawari ba a rotse kansa tsakanin duwatsu, bal yuqtalu bisayfi, ana kashe shi ne kawai da takobi. Sai idan Allah ya kai mu wani sati sai mu dora, afwan ina bada hakuri wani sati insha Allah ta'ala zamu babu karatu sai juma'a ta sama, amma talatar mu tana nan, karatun mu na talata yana nan. Eh, amma juma'a ne kadai, iya juma'a kadai karatu bina ana mun text, iya juma'a ne kadai babu karatu na wannan masallacin. Allahu ta'ala alam. Abinda muka yi daidai Ubangiji Allah ka tara mu a cikin lada, abinda na yi kuskure Allah ka gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim al nabiyil karim ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.